garin nan matsugunni ma ka rasa, mutane sun fi sun takura ma, daga mai cewa matsoraci ne kai sai mai cewa matsokani ne kai. To mu in dai tsokana ce ba za mu daina ba wallahi. Ana ta nema na a gari yayin nan za duk wanda ma ke nema na wallahi ba zai same ni ba, zan je ma na karɓo saɓani. Kuna kwafsi ku ga fitina, gauraye ta ko'ina mala'ikun mutuwa, ka gansu a gaban ka fara tunanin mutuwa, ba alaman imani zuwa. Wallahi ba ni ba. Me? Cana maka wallahi tallahi ban san shi ba, kakka buge ni da kake gani na mutane dai sun ce idan ka gansa ka ce wasu na neman. Insha Allah za a sanar da shi yana zuwa kafin ya wuce nan zan ce kuna neman sa. Tabbatar ka gaya mai. Zan wallahi zan gaya mai. Ta. Ya prince. Mala'ikun mutuwa, ka gansu a gaban ka fara tunanin mutuwa, ba alaman imani zuwa ɗaya ba abu. Shi ne yanzu muke so mu yi selfi da kai. To tikani akan wani selfi ya ku ɗauka. Ani na ga wani abu na muku. To wallahi